musamman iyaye maza mu ciyar da 'ya'yanmu, mu bar wa 'ya'yanmu rowa. Fidda kuɗi ka duba 'ya'yanka, fidda kuɗi ka kashe musu arziki. Wannan su ne abin da za su taimaka maka bayan ka je lahira. Amma saboda rashin tunani da lissafinmu, she mu gina gida ba mu gina mutum. Abin da ya kamata wajibi akan mu fara gina mutum kafin ka gina gida. Amma yau in ka same mu da ka samu gidaje muke ta ginawa, amma mutum fa ba mu gina mutane. Kafin ka zo ka gina mutum, ko baka gina gidan ba, shi wannan mutumin da ka gina gobe ya gina gidan. Amma idan ka zo kai ta gina gidaje baka gina mutum ba, in ka mutu gidanka nan kaf da asayar ne a shawi. Isa jama'a mu bildi yaranmu, iyaye maza don Allah bari rowa. Fidda kuɗi ba matanka, biya ma yaranka school fees, biya ma yaranka kuɗin makaranta, bari yaranka su ci abinci mai kyau, bari 'ya'yanka su kwana wuri mai kyau, su sa sutura mai kyau, musamman 'ya mace. Duba ka koma cikin suratul bakara doki aya 200 da aya 33. wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rada wa 'ala al-mawlud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kaga inda muke samun matsala kenan, da an riga an haifi yaro, Allah kuma ya ce wai yaron nan a shayar da shi mamma shekara 2. Amma mun zo zamanin milkin gwangwani, ana haifan yaro wata 6 wata 7 sha ja sai latoji, kwa ja samu wani gongo madara a sai a ta damawa ana ba yaro wai in man ta yi busy. Kuma wannan gongon madaran baki sani ba, watakila nonon alade ne ko nonon zaki ko nonon kura. Sai yaro ya tashi yana marinki, baki gane me yasa yake marinki ba, kin bashi nonon kura ya sha, dole zama kura unguwa. wal walidat yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn, yaro ya sha mamma shekara 2 umma. In yaro ya sha mamma shekara 2, ke uwa tausayinki na shiga zuciyan yaro. Amma idan yaro ya sha mamma wata 6 an ka yaye shi, tausayinki ba shi. Yanzu babi na misali, idan ka je kasashen larabawa, daga nan abin da ya kawo Morocco, abin da ya kawo su Masar, su Jazair, bai baka mamaki kaga yaro mai shekara 9 ya haddace Qur'ani, ko yaro mai shekara 10 ya haddace Al-Qur'ani. Ina da ban mamaki, ya haddace Qur'ani kuma haddacewa na gaskiya.